Inyo ma kaura da yin bida na biniki gaskiya da ni da jama da kaura local government da cooperative da aka abin da farmers others foundation for peace wanda wannan kungiya gaskiya ba mu da abin da za mu ce sai kwanakin baya ran laraba mun shiga local government bai da ma shi chairman namu da local government namu game da kyawawan abubuwan da kungiyar nan mai suna azurfa suka kawo mana kuma da abubuwan da muka riga mun yi musamman na zaman lafiya tsakanin manoma da kuma makiyaya mun tabbatar mashi an samu zaman lafiya ko da shike ba za a samu komai yadda ya kamata ba amma da kadan mun ga canji kamar ni an wana kungiyar azurfa ni ne nike da yabo ba masu bane dalili shine sun zo a lokacin da nike nan ni ne youth leader kuma da suka sun zo sun fada mana sun koya mana game da zaman lafiya a lokacin da nike youth leader sai mutane al'umma suka gan ana samu sauki akan abubuwan da suke faru musamman kamar barna kaga ni ne da yabo amma ni duka yabon nan ina son tara shi a wannan rana ba ma azurfa Allah na sama ya yi ma azurfa shaman namu na local government ya nuna mana farin ciki lokacin da muka je ziyarar nan kuma ya faɗa mana za ya yi goyon baya kuma duk lokacin da an zo a kafa abubuwan nan shi da kanshi zai yi goyon baya abu ɗaya da kawai yake so mu yi mu je mu rubuta mu kawo musu za su nuna goyon baya ci gaba da aka samu a kauran local government kenan gaskiya muna so mu ce ma azurfa mama mun gode Allah na sama ya yi miki albarka